Baba wayya ne. Ni tun da ka zo na kai shi. Wallahi akwai matsala. Matsala kuma. Wallahi akwai matsala. Me matsala? Hello? Baby, wallahi kin ganin nan gane na zo kofar gidan ku sauri ki dalle. Yawa baby na ji. Baby. Kai, baby ana kake na fresh ne. So ba dole fresh ba kana gyara ni. Baby wannan azumin ma ba ki abinci wallahi. Tuna tare da masoyina zan ji azumi. To, daga shi kuma kin ga. Sai wani ba kake gwanin sha'awa. Baby. Na'am baby na. Wallahi kin ga wasu kaji na je na gani a kasuwa za su yi kyau da bakin ki wallahi. Kin ga wannan cinyan ma. Wallahi ka wadai. Ai ke kana kaji ce baby. Shi yasa ba na kakkautawa dan ga miki kajin nan. Gaskiya godiya nake. To yanzu gashi. To bari in kira kani na. To dan Allah. Allah so ka. Wannan ai kajin da aka sace wa wani shekaran jiya. Kana ruwa. Ta yi rawa da su? Ban gane. Baby ina ban dake yake. Ba Allah ina zuwa. Allah.